Masu saurare da fatan kun waye gari lafiya. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an kasa cimma matsaya a tattaunawar kasuwanci ta ƙarshe tsakanin Amurka da Kanada. Amurka ta sake jaddada rashin goyon bayanta ga Isra'ila kan shirinta na mamaye gabar yamma da kogin Jordan. A Najeriya wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka na jihar Neja inda suka kwashi mutane da dama lokacin da suke sallar Juma'a. Ana sallame juma'a a ƙauyen Dikara, lakurawa suka zo suka zagaye masallaci suka ɗibi mutane kuma ba gari guda ba, sun je benzi sun ci an sallame juma'a amma sun ɗibi mutane wurin da dai sauran wasu gurare. Hukumomi a Najeriya sun ce suna shirin mayar da 'yan gudun hijira da ke rayuwa a Chad zuwa gida Najeriya. Mun ba su shawara duk wanda yake so ya koma gida sai a wannan ma'aikata na tafkin Chadin za su ɗauki sunayensu da inda suka fito da jihohi da suka fito saboda a samu a mai da su inda suka fito. To muna kuma ta da filin gane mini hanya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabarinka. An kasa cimma matsaya a tattaunawar kasuwanci ta ƙarshe tsakanin Amurka da Kanada, inda harajin kashi 50 cikin 100 na kayan da ake shigar da su Amurka daga Kanada zai fara aiki. Wakilin Amurka a tattaunawar ya ce Kanada ta ƙi amincewa da sharuɗansu, inda ya zarge ta da ƙoƙarin ci gaba da abin da ya kira da ramuwar gayya kan Amurka. Firaministan Kanada Mark Carney ya ce Amurka ta gaza cimma muradinsu, inda ya ce za su ɗauki mataki daidai da wanda Amurka ta ɗauka kansu. Manhajar TikTok ta amince za ta biya gwamnatin Amurka tare dala 400,000 kan zargin karya dokokin yara na intanet. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce kamfanin na TikTok ya gaza ba yara kariya da kuma kare wasu bayanansu. The lawsuit was brought by the U.S. Department of Justice in 2024 when Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatar shari'ar Amurka ce ta shigar da ƙara a shekarar 2024 a lokacin mulkin Joe Biden. Ma'aikatar shari'ar dai ta bayyana matakin a matsayin wata gagarumar nasara a ɓangaren ba da kariya ga yara a Amurkar. Masu aikin ceto sun sake zakulo wani mutum daga cikin baraguzan katafaren wajen sayayya da Rasha ta kai harin jirgi mara matuki a jiya Juma'a a Ukraine. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin ya kai 16. Masu aikin ceton sun kwana suna aiki domin ganin sun gano mutum 9 da suka ɓace. Mutane 130 ne suka jikkata yayin da yawan su suke asibiti. Shugaba Zelensky ya ce an kai hari na biyu kan ma'aikatan agajin gaggawa sa'a guda bayan kai na farko. Ya ce ana ci gaba da aikin ceto mutanen da suka makale cikin baraguzan ginin babban shagon da Rasha ta kai wa hari da gangan. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Trump ta sake jaddada rashin goyon bayanta ga Isra'ila kan shirin ta na mamaye gabar yamma da kogin Jordan, sai dai ta kasa fitowa karar ta soki shirin Isra'ilar na gina wani katafaren sabon wurin zama na Isra'ilawa 'yan kama wuri zauna a yankin birnin Kudus. Kalaman ma'aikatan harkokin wajen Amurka na zuwa ne yayin da Isra'ila ke shan suka daga kasashen duniya kan matakin nata. Tsarin na Isra'ila zai raba kogin Jordan gida biyu tare da keɓe gabashin birnin Kudus. Tun da farko dai ƙasashe 8 masu rinjayen mabiya addinin Musulunci sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa da ta yi Allah wadai da matakin. Hukumar FBI ta mayar da kayayyakin tarihi 48 da aka sace daga ƙasar Masar bayan wani bincike ya tabbatar da cewa an kwashe su ne ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar. A miƙa waɗannan kayayyaki ciki har da gumaka da layu da aka sassaƙa waɗanda suka samo asali tun zamanin Fir'auna. The FBI says experts confirmed they'd been illegally removed. Wakiliyar BBC ta ce FBI sun ce masana sun tabbatar da cewa an cire kayayyakin tarihin ne daga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. FBI dai ta ce wanda ake zargin ya yi safarar kayan tarihin ya mutu, amma ana ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka haɗa kai da shi wajen sace kayayyakin tarihin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Harajin Amurka mai tsanani kan kayayyakin Kanada ya fara aiki a yau Asabar bayan kasashen biyu sun kasa cimma yarjejeniyar kasuwanci tsakanin su.
Amurka da Canada dai sun ci gaba da tattauna har zuwa ranar ƙarshe da Amurka ta ɗiba na soma aiwatar da harajin na kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da Canada ke shigarwa Amurkar. Ga Awal Ahmad Janyo da ƙarin bayani. Amurka ta zargi Canada da ƙin amincewa da yarjejeniyar cinikayyar da kuma zargin Canada da ci gaba da ɗaukar matakan ramuwa kan Amurka. A nata ɓangaren kuma, Firaministan Canada ya ce ci gaban tattaunawa ƙasarsa da Amurka da aka yi bai kai ga cimma buƙatun Canada ba, tare da cewa harajin zai kasance daidai da dala kan dala. Tun a ranar Larabar da ta gabata ya kamata a fara aiwatar da harajin, kafin Donald Trump ya ɗage fara aiki da shi na tsawon kwana 3. Amurka ce dai ke da kusan kashi 70 na abubuwan da Canada ke fitarwa. Duk da harajin ya shafi wani kaso kaɗan na kayayyakin da Canada ke shigarwa Amurka, amma ya shafi ɓangaren ƙarafa da motoci. Harajin zai iya ƙara gurgunta tattalin arzikin Canada da ke farfadowa, kuma zai iya tasiri ga ƙoƙarin tattaunawar ƙasashen biyu nan gaba. To a gaida Awal Ahmad Janyo. To a Najeriya wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka na jihar Neja inda suka kwashi mutane da dama lokacin da suke sallar Juma'a. 'Yan bindigar sun kwashi mutanen da ba a tantance adadinsu ba a garin Dekara da wasu ƙauyukan yankin ƙaramar hukumar Borgo a yayin da suke sallar Juma'a. Dan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin Honorable Jafar Muhammad Shettima Borgo ya ce akwai wasu masallata da dama da aka yi wa yankan rago, inda ya ce suna cikin tashin hankali kamar yadda ya wa Awal Ahmad Janyo ƙarin bayani. Jiya Juma'a an wayi gari ana sallame Juma'a a ƙauyen Dekara, wanda yake su wa'annan lakurawa suka zo suka zagaye masallaci, ko mu ce 'yan bindiga suka zagaye masallaci suka ɗibi mutane sun kwashe jama'a sun wuce da su, kuma ba gari guda ba, sun je irin benzi wanda yake sun ci an sallame juma'a amma sun ɗibi mutane wurin, da dai sauran wasu gurare wanda yake kamar irin kwaya, shi ma duka sun ɗibi mutane sun ci an sallame. Amma a nan da karaɗin an riga an ƙare sallah, gaskiya duk wanda ke wurin particularly sahu 1-2 har zuwa dai adadin suka abin sun ɗibi mutane da yawa kuma sun shiga da su cikin daji. Yanzu kun iya tantance adadin mutanen? Gaskiya mutane da aka ɗiba suna da yawa, kuma abin tashin hankali a koyan da shi wanda nake magana da shi ya kira mini sunan wasu da yawan da ke a gabansa ya ga an yanka su. Shi karan kanshi da ke magana da ni duka saboda irin sarar da aka masa a lokacin, su tsakanin bangaren su 'yan bindigan da kuma wasu wanda ake ce lakurawa da wasu ake ce mamudawa sun samu rashin fahimta. A ce sun fara wannan aikin kenan particularly matasa. To wannan rigima ne shi Allah ya sa yana da rabon ya tsira. To su waye waɗannan 'yan bindiga da har suka zo suka ɗibi mutane? Akwai lakurawa kamar an na nuna cewa su ne suka shigo cikin gari suka yi, kuma akwai wani bangare na mamudawa don an ce suna nan wurin sun kai kala 3 a cikin wannan daji ne. Mayaka ne, ƙungiyoyi ne daban-daban. Matsalar da suka samu tsakaninsu shine sanadiyan da sun ci gaba da faɗa da junansu, saboda abin da suka yi wasu ba su yarda da wannan aƙida a je a kwashe gari gaba ɗaya a wuce da su ba, kuma a cikin masallacin Juma'a. Lokacin da aka zo aka farwa masallacin shine aka kuma samu saɓani tsakanin wani ɓangare na mayakan. Bancin sun kwashe su sun shiga daji da su, lokacin ne suka gamu su ma wa'ancan suka samu labarin wa'yan ƙungiya sun je sun kwaso mutane. To shine su ma suka taso suka fuskanci wannan ƙungiyar. To shi yasa sai a sanadiyan wannan faɗan da ake yi shine hashi ya kubuta, shi yake tabbatar mini. To kamar ba jami'an tsaro ne? To jami'an tsaro suna har a zo a ce an kwashi mutane da yawa a masallaci a shiga daji da su. Akwai jami'an tsaro, wato ƙasar Nijar tana da girma ne, wurin akwai suna nasu ƙoƙari, amma gaskiya wurin da shi wannan yanki yana iyaka da ina? Iyaka yake da Benin Republic da Nigeria. Benin. Yeah. To kamar yanzu kai a matsayin wakilin al'umman nan kai magana da jami'an tsaro? Mun yi magana, duk wanda ya kamata a ce mu kira mun riga mun kira shi, kuma har yanzu ma da wannan kiran da kamun shi ma ya nuna cewa muna ƙara neman alfarma don Allah a taimaka mana domin waɗannan mutane namu a kubuto su waɗanda suka sauri da rai a hannunsu, domin saboda yanayin da suke ciki, saboda mafi yawanci manyan mutane na gari tun da salon juma'a ne kusan kowa na zuwa, to gaskiya na hannunsu a hali yanzu haka ga bayan da samu na ƙarshe da maza da mata da yara babu wanda ya saura cikin garin, kowa ya shiga daji. Su kuma waɗannan dai da Allah ya sa suke masallaci duk kusan suna hannunsu. A matsayinmu na wakilansu mu kawo kuka ga manyan namu, particularly ofishi na executive
domin don Allah su ƙara ƙaimi su ƙara taimaka muna saboda mu samu ƙari yawan jami'an tsaro domin a yi muna maganin wannan matsalan. Dan majalisar tarayya da ke wakiltar yankin wato Bargu Honorable Jafar Muhammad Shattiman Bargu kenan. To 'yan Najeriya da rikicin 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya tilastawa barin matsugunansu na ci gaba da rayuwa a ƙasar Chadi. Akasarin waɗanda lamarin ya shafa sun fito ne daga yankunan da ke kan iyakokin jihohin da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Hukumomi ciki har da gwamnatin jihar Yobe sun bayyana cewa suna shirin mayar da waɗanda ke son komawa gida don ci gaba da rayuwa. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zaharar Dillawan. Gwamnan jihar Yobe Mai Malabu ne wanda shine shugaban kungiyar gwamnonin jihohin yankin tafkin Chadi ya bayyana cewa gwamnati tana sane da halin da 'yan Najeriya da rikici raba da mahallansu suke ciki kuma yanzu haka suke rayuwa a ƙasar Chadi. Gwamnan ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci mutanen don duba halin da suke ciki tare da tantance walwalarsu da kuma tsara dabarun yadda za su koma gida Najeriya. Je mu can jihar Lak da yake arewacin Chadi kuma mun je Bol ita ce kwatan jihar da nan ma mun gana da 'yan Najeriya mazauna garin sannan kuma akwai 'yan gudun hijira da suke wani yanki da ake ce Kaya can ma mun je mun sadu da su mun ga halin da suke ciki kuma su ma sun yi godiya suka ce mu gode a gwamnatin Chadi yadda ta rike su da yadda ake kula da su da ma sauran hukumomi na agaji na kasashe daban-daban da suke taimaka musu to amma duk da haka mun ba su shawara duk wanda yake so ya koma gida sai a wannan cibiya ma'aikata na wannan tafkin Chadin za su ɗauki sunayensu da inda suka fito da jihohi da suka fito sai mai magana da gwamnoni wannan yankunan koma daga wani ƙasa ne saboda a samu a mai da su inda suka fito. Gwamnan ya ƙara da cewa za a buɗe hanyoyin ruwa domin samun sauƙin zirga-zirga da kuma taimakawa ayyukan tsaro da jigilar kayayyaki da sauran ayyuka a yankin. Akwai buƙatan buɗe hanyoyi tsakanin Najeriya da Chad da Cameroon da kuma Niger. To dama akwai kamar su Gaidan Mene Sorowa da kuma abin da ya kama daga Gamborun Gala zuwa nan Kusiri da su can kuma abin da ya kai Cameroon da sauransu. Wannan hanyoyi suna taimakawa gaya wajen haɓaka cinikayya kasuwanci tsakanin ƙasashen nan sannan kuma zumunci da yanwantaka zai wanzu matuka. Bugu da ƙari ya ce rashin ingantaccen tsaro na haifar da koma baya a fannoni da dama ciki har da tattalin arziki da ilimi. Don haka ya ce akwai buƙatar gwamnati ta haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da tsaron al'umma. Yanki ɗaya na wannan tafkin Chadi ɗin to ya shafi duka sauran yankuna to saboda haka ne ba ma kasa a gwiwa muga cewa an magance wannan irin ƙananan matsaloli. Ga cewa abun ya ɗore har zuwa wani lokaci saboda a yanzu duka abin da ya shafi tsaro kuma idan babu tsaron nan ba maganar kasuwanci ba maganar kiwo ba maganar noma balle kuma karatu da sauransu. Bayanai na cewa masana harkokin tsaro na jaddada cewa lokaci yayi da hukumar raya tafkin Chadi za ta ƙara ƙarfafa hulɗa da tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da cibiyoyin kuɗi na ƙasa da ƙasa da sauran abokan hulɗa domin samun ƙarin tallafi da zai taimaka wajen bunƙasar yankin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To hukumar zaben Najeriya INEC ta ce zaben gwamna da ta gudanar a jihar Oshun a makon da ya gabata wani zakaran gwajin dafi ne ga zaben gama gari da ke tafe na 2027. Zaben jihar Oshun an samu nasara kamar yadda hukumar zaɓe ta tsara gudanar da shi. 'Yan Najeriya za su ga ci gaba da inganci da sahihanci insha Allah rabbi a zaben da yake tafi nan gaba. Kuma hukumar zaɓe tana daɗa kira gare su na su fito su kaɗa ƙuri'a su kuma tsaya su duba ƙuri'ar su tabbatar ta yi tasiri. To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi. To yanzu karfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabarin ka ciki gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa harajin Amurka mai tsanani kan kayayyakin Kanada ya fara aiki. To madalla yanzu kuma sai filin gani mini hanya.
To a makon gobe ne ake bikin ranar Hausa a faɗin duniya inda al'ummar Hausawa kan yi taruka na nuna al'adu da kuma ƙasaitar harshen. Sai dai harshen ya daɗe yana zama barazana ga wasu harsuna ƙanana a yankin yammacin nahiyar Afirka. A irin haka ne wasu ƙananan harsuna su ma suke gudanar da taruka domin ganin cewa harshen nasu bai ci gaba da fuskantar barazana ba. Baju na daga cikin irin waɗannan harsuna inda a makon da ya gabata masu amfani da harshen suka yi wani taro a birnin London domin lalubo hanyar karewa da kuma yaɗa shi. Bayan kammala taron sarkin Baju mai martaba Luka Kogi ya shiga ofishinmu da ke Abuja inda Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da shi game da barazanar da harsuna irin nasu ke fuskanta da kuma rawar da sarakuna ke taka a kudancin Kaduna da jihohin arewa ta tsakiyar Najeriya wacce take fama da rikice-rikice na kabilanci. Taro ne na haɗin kai na mutanen Baju an Kaju da suke a diaspora. Wanda suke a kasashen waje kenan. Wanda suke a kasashen waje su ne suka gayyace ni in zo in bude masu taro da suke so su kafa wani association nasu na mutane Baju a can London. So abin da ya kai ni London kenan. To wannan harshen naku na Baju kenan yana cikin harsuna waɗanda ake ganin suna tsakiyar harsuna manya-manya waɗanda ke ƙoƙarin disashe su, ga Turanci ga Hausa. Za a iya cewa misali wannan harshen yana fuskantar wani ƙalubale ko wata barazana? A'a, domin mai harshen Jew baya fuskantar wani barazana, ko da ke wannan barazana da kake magana ya shafi yarurka da yawa, but mu da yake muna da yawa a Kaduna State, because virtually all local government da suke a sadan Kaduna, wato duka kananan hukumomi da ke kudancin Kaduna, ba inda babu wannan yare na Baju. Kuma abin da ke bunkasa yaren shine takardun da aka fara bugawa a cikin yaren wanda suke koyar da wanda ma ba su jin yare kamar Turanci da muka koya, haka mutane suna koyar yaren. Kuma shi yasa muke gani da idan Allah wannan yare ba zai taba durkusa ba, ko kuma ce a waye gari wata rana a ce ba ta nan, ina gani ba zai yi ba. Kamar a yanzu kuna da kiyasin yawan mutane da suke magana da wannan harshen? Suna da yawa cikin Kajun da wajen Kajun. Kamar yadda ka ji, kamar yadda ka tambaye ni menene na je a London, ai saboda yawansu da suke a London yasa a London da Europe ko? Fadin kasashen Turai. Fadin kasashen Turai. Yasa yawansu ne ya kawo wannan, suka gan suna da yawa, dole ne su zo wuri daya su hada kai don yadda su ma mun yi magana ma kan yaren, mun ce su na ba su shawara su ci gaba da koyar da yaran su yaren don kada wata rana wannan abin da kake magana ya zo ya faru. Kuma na ji daɗi da na je can na ga yara suna da hima na yin yaren. Akwai wanda ma aka kira gabana ta yi wasu abubuwa a yare. Akwai wani yunkuri da za a ce kuna yi musamman ku shugabannin masu wannan harshe wajen ganin cewa kun ƙara ƙarfafa shi, ko kun tabbatar da cewa masu tasowa matasa sun riƙe al'adu da kuma harshe? Abin da muke yi, ana buga takardu yanzu a yaren. Muna kan hanya mai da wannan yare akwai da ita a primary and secondary schools, wata makarantun primary da secondary. So muna kokari da kan wannan, kuma da idan Allah muna samun biyan bukata domin mutane sun doke abin da karfi. Tun yaushe aka fara wallafa littattafai a wannan harshe? Gaskiya ya dan samu lokaci. Kudancin Kaduna ya yi ƙaurin suna wurin rikice-rikice saboda yawan ƙabilu da kuma rikici da ake samu a tsakanin manoma da makiyaya. Ya kake ji a matsayinka na basarake da ya fito daga wannan yanki, a ce wannan matsala haka ta daɗe ana fama da ita? A rayuwa
duk wanda zai yi gaskiya zai samu matsaloli da zai fuskanta ba su da yawa. Mu a Kaju Chiefdom ka tambaya kaji na baka assignment, there is no chiefdom, ba chiefdom da ta kai mu zaman lafiya. Wato babu wata masarauta ke ba wata masarauta da ta kai mu zaman lafiya, domin mu rungume juna, muna zama da lafiya da kowa. In fact muna da wani adage kamar wani karin magana yawa a Kaju ne kadai za ka gan bako ya zo gidanka, za ka sauka gadonka ka ba shi gadon ya kwanta. A Kaju ne duk cikin yarurrukan. So wannan yana jawo mana baki in sun zo, tunda sun san za su zo su samu zaman lafiya, kome a cikin na'ima, ba matsala. Kamar wani irin matakai kuke ɗauka haka da ya sa kuka zammo cewa babu rigingimu a masarautar ka, duk da cewa a sauran wurare da ke zagayen nan ana fama da irin waɗannan matsala? Matakan shine kullum muna gaya wa jama'a zaman lafiya an ce ya mafi dan sarki ne koma. Ya fi zama dan sarki.